بسم الله الرحمن الرحيم خدبر متوانا معكم ذات اي مغانا ني اكن حقوق ان قسا ده سدوكه ده كاي وجن با تكاريا غوديا تا تبتا ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa tafsimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ma'ana ku yurko da igiyar Allah kada ku soma ku rarraba ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugaban mu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lallai kasa tana da babban matsayi a zukatan ƴaƴanta kishin kasa fidira ce wanda Allah ya halicci zukatan bil adama akanta al'asma'i Allah ya kara masa rahama yana cewa idan kana so ka gane halaccin mutum da cika alkawarinsa to ka duba yanda yake begen kasarsa da yanda yake son yan uwansa da kuma irin yanda yake tunawa da tarihinsa da ya gabata lallai son kasa da nuna kishinta abu ne da ya wajaba a addinance saboda haka ne ma shari'ar musulunci take cike da ayoyi da suke karfafa son kasa da yin aiki tukuru wajen ci gabanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gashinan lokacin da yake firin garin Madina ya kalli kasar Makka yana ban kwana da ita yana cewa wani gare ne ya kai ki dadi wani gare ne na fi so sama da ke ba domin mutane sun fitar da mutane na sun fitar da ni daga cikin ki ba da ban fita ba haka ma lokacin da ya hijira zuwa garin Madina ya zauna a can ya roki Allah madaukakin sarki akan ya sanya masa soyayyen wannan garin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ya Allah ubangiji ka sanya mana soyayyar garin Madina kamar yanda muke son garin Makka kuma sama da haka son kasa ba kalma ne da ake rerawa ko wani take da ake furtawa ba a tsari ne na rayuwa da sadaukar da kai da ma sadaukar da dukkan abubuwan da aka mallaka zama dan kasa na hakika yana nufin kishin kasa da kiyaye tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankalinta da kuma ci gaba da daukakanta haka kuma da kiyaye haƙoƙi da wajibai da suke da jibi da ita shi kishin kasa na ainihin sadaukar da kai ne da kuma yin tinkaho da kasa saboda lallai kasa ta cancanci mu sadaukar da kawunan mu saboda ci gabanta da bata kariya a cikin muhimman haƙoƙin ƙasa da suke a kawunan mu akwai sadaukar da kai saboda ita babu shakka sadaukar da rayuwa shine yake akan kololuwar nau'o'in sadaukar da kai Allah mai girma da daukaka yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi fa minhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila ma'ana a cikin waɗannan mutane da suka yi imani da Allah akwai gwarazan da suka yi wa Allah alƙawarin jajircewa wajen yaƙi a tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka kuma cika wannan alƙawari da suka ɗauka a cikinsu akwai waɗanda suka samu shahada haka ma akwai waɗanda suke a raye suna tsubayar samu wannan muƙami ba su sauya wani alƙawari da suka ɗauka wa kansu ba ba kuma su rage komai ba haka bai rage musu ƙarfi ba lallai wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa daukacin wadanda suke baiwa kasar su kariya albishir wadanda suke sadaukar da rayuwar su saboda ita yayi musu albishir din sabu tsira ga barin wuta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idanuwa guda biyu ba za wuta ba za ta shafe su ba idan da yake kuka saboda tsoron Allah da idan da ya kwana yana wato tsaro saboda Allah saboda haka ne masu sadaukar da kawunan su suka zama zabi ne na Allah madaukakin sarki da yake yi a cikin mu'minai suna kuma tare da annabawa da siddiqai da salihan bayin Allah Allah mai girma da daukaka yana cewa wali alama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada ma'ana saboda kuma Allah ya bayyana waɗanda suka yi imani ya kuma zabi shahidai daga cikin ku haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا معنى دو أن سكيو الله دم من صلى الله عليه وسلم بيايا تولى اللي سوني وأن سكي وأن سكي تشكم مع سوء إيماني وأن أكي مسلم إما تشكم أن بوالي صديقي دا الشهيدي دا سالحان باين الله كي للي وأن أبو تاه تاي كيو متكاه
godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa baki daya lalle a cikin haƙoƙin da ƙasa take da su akan ƴaƴanta akwai fitowar su ƙonsu da ƙwarƙwata domin baiwa ƙasa kariya idan har hakan buƙatar hakan ta taso tunda kuwa sadaukar da rayuwarsu da bayar da jininsu a fagen kare ƙasa wajibi ne to kuwa kaga shiga cikin ayyukan da suka shafi ci gaban ƙasa da samun ɗaukakanta zai zama wace da cikin sahun mafi raunin imani kenan bai wuce abinda wato kishin ƙasa da son ƙasa suka wajabta ba ba wai mutane da suke rayuwa a yanzu ne kawai za su dauki wahalhalu da ɗawainiyar ci gaban ƙasa ba kuma hakan ba wai ya tabbata ne akan wasu mutane daban ba hasali aiki ne na tare na dukkan al'umma da suka wuce da waɗanda suke raye da ma waɗanda suke zuwa nan gaba a cikin muhimman haƙoƙin ƙasa akwai jajircewa wajen gudanar da aiki da kuma kyautata shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai Allah yana son idan wani daga cikin ku zai yi aiki to ya kyautata aikin haka ma akwai gabatar da duk abubuwan da tsarin aiki ya wajabta akan ma'aikata shi aikin gwamnati amana ne kuma alhaki ne na shari'a wadda ta shawjabta kishin ƙasa kuma ya tabbatar da haka saboda haka yi wa gwamnati rikon sakarnan kashi ayyukanta rikon sakainin kashi nau'i ne mai muni cikin nau'in barna da cin hanci da rashawa saboda haka ya kamata mutum ya sanya zuciyarsa a kowane lokaci a raye ya zamo a faɗake yana tunawa da maganar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir ma'ana shi Allah yana tare da ku a duk inda kuke Allah yana da cikakkiyar masaniya a dukkan abubuwan da kuke aikatawa haka ma akwai girmama tutar ƙasa da takenta da duk wani abu da yake nuni zuwa gare ta ita tuta alama ce ta ƙasa da dukkan 'yan ƙasa suke na ciki da na waje suka haɗu a kanta a ƙarƙashin inuwar ta ne suke gabatar da dukkan ayyukan da suke gabatarwa saboda haka girmama ta ɗaya ne daga cikin muhimman ginshiƙi na gina ƙasa haka ma akwai kyautata wakiltar ƙasa a ciki da waje da ma dukkan tarurruka na cikin ƙasa da na waje da kuma aiki tukuru don ɗaukaka ƙasar da kuma ba ta kariya ko da kuwa a wani irin mataki ne lallai alheri ya tabbata ga duk wanda yake baiwa ƙasarsa kariya da rashin amincewa da kowane irin gogar ƙasar da za a yi ko cin mutuncin ƙasarsa ta magara ko ta hanyar aiki ko da kuma dole ne ya kalubalanci makiya a duk inda suke kuma ya bayar da duka abin da ya dace ko da kuwa buƙatar hakan ya taso ya Allah ubangiji ka baiwa ƙasar mu kariya da sauran ƙasashe baki daya ka ƙara tsira da aminci da albarka ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu